Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Yau ma wannan bidiyo namu na mai albarka yana tafi muku ne da wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi. Inda wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi ya kasance mawaƙi ne wanda yake tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya wajen kawo muku shahararrun zafafan waƙoƙinsa da kuma sababbin bidiyoyinsa da albums ɗinsa da yake fitar muku a kowace sabuwar shekara. To a wannan shekara ma wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi ya taka rawar gani ta yadda ya fito muku da wani sabon shahararren ƙataccen album ɗinsa na wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Idan yau ne farkon shigo ka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Exclusive 24 TV, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Da kuma ka da cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV, ka daure kai mana like, kai share, kai commenting akan kowane bidiyo da ka samu akan wannan tasha ta mai albarka. Sannan kuma ka daure kai share din wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da dai sauran social media da kake amfani da ita akan wayarka. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi a cikin wannan sallah da ta zo mai suna babbar sallah zai gabatar muku da wani babban wasan sakaitacce a cikin garin Kano. Sannan kuma daga zarar ya gama wannan wasa da kwana ɗaya zai tafi ƙasar Nijar wato Niamey, zai gabatar muku da wani babban wasansa a ƙasar Nijar. Domin samun ji da ganin cikakken wannan album na wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi na wannan sabuwar shekara mai suna 2022, ka daure ka biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka. Ka ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci a koyaushe a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Ka dai daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma ka daure ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta kana tare da tashar Hausa Zalla ɗaya tilo a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Tashar da take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta kan awa 24 ba tare da ta sa son zuciya ko hauma a ciki ba. Tashar da take kawo muku sababbin labarai da kuma sabbin waƙoƙi da kuma sababbin fina-finai a duk kowane lokaci da zarar sun fito ba tare da bata lokaci ba. A wannan karo ma tana burin kawo muku wannan shahararren kaitaccen album na wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dorayi wanda ya tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, yanda ke kawo muku zafaffin waƙoƙinsa masu ratsa zuciya da kalaman soyayya sannan kuma suke sanya zuciya. Sannan kuma waƙoƙi ne masu salo na daban wanda ba kowa ne yake yin irinsu ba. Ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Ma haɗe da ku a bidiyo na gaba domin samun sheƙe kallon wannan album na wannan sabuwar shekara mai suna 2022 da kuma wasan da zai gabatar. Ka sake dawowa, mun ji daɗin ziyartar mu da kai, mun gode.